Ku yi muna subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa da zarar mun fara shirye-shiryenmu su iso muku a kan lokaci daga nan Madawa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu sauraronmu. A yau dai muna tare da Malam Hambali, sai dai lakamin nashi shine dai bamu sani ba. Yanzu gashi nan za ku ji daga bakin shi insha Allah. To bismillah Malam. A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wa taqullaha allazi sa'aluna bihi wal arham. Ba'da hi assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Bayan sallama ta addinin Islam, muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda aka yi sallah lafiya an ƙare lafiya, wanda ita sallah tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci wanda aka faɗa cewa guda 5 malamai suka ce sun kai guda 6. To azumi shine ake gane cikakken mai imani, wanda azumi abu ne wanda yake a zuciya yake, kamar inda Allah ya faɗa cewa ittaqillaha, ku ji tsoron ubangijinku, ko kuma a taqawa hakuna inji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa ku ji tsoron ubangijinku a zuci, kamar inda Allah ya faɗa cewa wasta'inu bis sabri was salla wa inna hala kabiratin illa ala kashin, Allahu akbar, annahum yazannuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah ya faɗa cewa ba ma wai sai azumi ba, sallah ita kan tana da girma a wajen Allah, amma ba kowa ba ne san girman sallah da matsayinta a wajen Allah, sai wanda ya san zai mutu zai koma ga ubangiji, lalle Allah zai tayar da shi zai masa hisabi, shine ya san girman Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya san girman wannan sallah da ake faɗa cewa shine Allah faɗa cewa wasta'ini bis sabri was sallah, ku rinka neman taimakon Allah da kuma hakuri akan yin sallah din ta. Kaga azumi da yanzu har ka wuce, da wanda yayi azumin din da wanda bai yi ba duk an zamo daya. To kuma sai menene Allah ya faɗa cewa komi za ku yi din nan dukkanin abin da Allah ya faɗa cewa wala takashaw nasa haka shauni, karka ji tsoron mutum, ka ji tsoron Allah shi kadai. Azumi ana yin sani dan Allah, wanda yayi dan Allah, Allah ya riga dai wannan wata riga ya wuce, wanda yayi dan Allah, Allah ya karba, wanda kai kuma dan duniya ka nuna musu kana yi ne Allah ya cika mara ayyana nas kana ga wanda yanda mutane kana yi dan mutane ne, to ya riga dai ya wuce. Wanda suke dan Allah, Allah ya karba muna. Muna fatan dai dukkan abin da zaka yi ka sanya tsoron Allah a zuciyanka, saboda Allah yana faɗa cewa dukkan abin da zaka yi shi dan shi. Wala ta kashe nas, kada ji tsoron mutum, ko menene ka ga mutum gaskiya, ka faɗa cewa Allah ne ya faɗa cewa Allah ne ya ce ka yi shi dan Allah, karka yi dan mutum. Shine a kowane lokaci yake jan hankalin yan uwa cewa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min, an tunatar da mutane akan cewa tunatarwa nan tana da amfani, saboda menene ita tunatarwa din nan wane ne wanda yake tunatarwa? Allah faɗa cewa wasai jannabha al-ashqa, wanda yake talakan lahira, wanda zai tashi ranar alƙiyama da komi, shine wanda tunatarwa ba ta amfane shi, da ma an ga masa gaskiya din ba zai ankiri da ba, zai dauki abin da ga masa kawai tatsuniya ce, wannan suke faɗa manzo Allah cewa kafiran lokacin farko qalu asadar al-awwalina, ai wannan suke cewa ai wannan abin da kake faɗa din nan ai ba wani abu ne bane, wannan tatsuniya ta mutanen farko, kamar yanda a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa in suna kwankwanto wa in kuntum fi rabi, suratul baqara ina jin Allah yake faɗa cewa wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wa da shuhada akum in kuntum min sadiqin. Allah ta'ala ne yayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa yayi musu wa'azi cewa su zo su bi shi, annabi suke faɗa cewa ai wannan abin da kake faɗa din nan ai abu ne magana ta mutanen farko, abu ne wanda mu ma muna iya mai wannan. To Allah ya ce to in suna kwankwanto wa in kuntum fi raibi, in suna kwankwanto game da abin da suke aka sauka maka din nan, abu ne wanda yake kamar kirkira ne kai, ko kuma suna faɗa ce maganganu na mutanen farko, to su kirkiro wani abu misalin wannan. Allah ce wa in tafa'alu wa in lan tafa'alu wa lan tafa'alu, in ba su iya aikata su san ba za su iya ba, to in ko ba za su iya aikatawa ba, to fataqunar lati wa qudha an-nas bil hijara, su tsoron ubangiji nan wanda yace zai hura wuta da kirairan mutane da kuma aljannu. To haka ne azumi da ya riga ya wuce, wanda yi dan Allah, Allah ya riga ya karba, wanda bai dan Allah kuma, wanda yayi ne dan mutane ko yayi ne kana a fili ka fito ga mutane kai ma azumi ne a zuciyanka, ba haka bane. Allah da ya ce wala talbisal haqa bil badili wala taktumul haqa wa antum la ta'lamun. Allah ce dukkanin abin da zaka faɗa a zuciyanka, to ka tabbatar gaskiya ce ta fito. Abin da ka ɓoye a zuciyanka ka tabbatar ka ɓoye abin da bakin ka faɗa shine a zuciyanka. Kar ka zan ka bayyana gaskiya ka ɓoye ƙarya, kar ka zan ka ɓoye ƙarya ka bayyana gaskiya. A'a, ka zan duk abin da ka faɗa haka ne. To Allah dai ya karɓa mana ibadodin mu, muna fata abin da muka yi Allah ya karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika wa atubu ilayka, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Fatiha.